Niger sun kawata babban masallacin su da ado irin na Ramadan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar Moje TV. Idan ya kuka zo tashar nan ta Moje TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Babban birnin Niger wanda aka fi sani da Niamey, an wayi gari da waɗansu fitilu masu matakar kyau wanda suke nuni da an shigo watan Ramadan. Shi dai wannan babban masallaci na Niamey, an kawata shi ne da ado irin na taurari da wata, alama ce dai ta nuni da an shigo watan Ramadana. Wannan babban masallaci shi ne wani masallacin da ya fi kowane masallaci kyau da ado da girma a duk faɗin ƙasar Niger. An wayi gari, mutane sun ga an kawata abun kuma ya yi matakar birge su, inda mutane daga sassa daban-daban na jihohin wannan ƙasa ta Niger suke zuwa domin ganewa idansu. Irin wannan ado dai an yi shi ne a babban birnin ƙasar wato Birtaniya, London kenan, wanda su ma aka ga kowane layi an yi alamu da taurari wanda yake nuna cewa musulunci na ƙara karbuwa a ƙasashen Turawa, wanda su ma Niger suka ce ba za a bar su a baya ba. An yi ado da fitilu irin blue da yellow kenan, da alamun taurari mai ratsin haske a jikin shi. Manyan malamai sun yi sambarka da kuma murna da cewa wannan ce wacce za a nuna cewa ƙasar Niger ƙasa ce ta musulunci gabaki ɗaya. Ƙasar Niger dai ta yi wannan abu ne, ita ce ƙasa ta farko a Afirka wanda idan ka cire irin ƙasashen Birtaniya da suka fara. Irin wannan ado dai ana yin sa ne a yankin Saudiya da ƙasar da babbar daular Larabawa, wato Dubai, wanda duk watan azumi idan ya zo duk wata bishiya ana rataya mata fitilu da kuma ado masu kyalli, wanda su ma Niger suka fara yi a wannan shekara ta bana. Su ma an wayi gari duk wani babban titi an kawata shi da fitilu da kuma alamun welcome to Ramadan, ma'ana barka da zuwa watan azumin Ramadan. Wannan dai ta burge mutane daban-daban da suka sassa daban-daban na nahiyar Afirka, musamman kasashen Sahel wanda suke kashe kuɗi bai ɗaya da ƙasar Niger. Shugaba Muhammadu Bazoum shi ne ya ba da umarnin a yi wannan aiki a duk babban birnin ƙasar, wato Niamey. Wannan dai tituna da kuke gani an kawata su da fitilu, duk da dai dama can akwai fitilu, amma an ƙara waɗansu fitilun ne domin ƙara miƙar da mutane kan cewa an shigo wata mai girma, wato watan azumin Ramadan kenan. Wannan wata ana so mutum ya dage da addu'o'i da sallolin dare da salatar annabi da istighfari domin samun dacewa. Muna roƙon Allah ya sa mun shigo watan azumin Ramadan a sa'a, sannan mu ma Allah ya ba mu dacewa da daren Lailatul Qadari. Amin summa amin. Kar ku manta idan kuka zo tashar Moje TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Kafin mu ƙarƙare za mu zayyano muku kanin labaran. Za ku ji cewa shugaba Muhammadu Bazoum ya ba da umarnin a kawata babban birnin Niger, ko in ce babban masallacin Niger, da adon fitilu masu tambari na taurari da kuma sunaye na Ramadan wanda aka yi su a babban birnin ƙasar, wato Niamey. Kar ku manta idan ku zo ta yin wannan channel mai albarka, ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa. Sai mun haɗa a bidiyonmu na gaba. Mun gode.